أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Da yawa suna ta bugowa suna tambayin fassarar mafarkin nono da ya fara fita a hantsar dabba kamun ta fara shayarwa bayan ta haihu. Ga abin da Sheikh Abdul Gani Annabalsi ya fassara a cikin littafinsa Tahdiru mujalladi na farko shafi na 307 babu lami babu da yake magana akan harfin lami ko kuma nono da ya fara fita kamin a fara shayarwa na ya mace, kamar misali in jinsin namiji ne in jinsin mace ne a dan adam nono ya zuba a cikin ainihin nononta. Ga abin da Sheikh Abdul Gani Annabalsi ya fassara ya ce kila mai yiwuwa mai ciki in mutum yana da ita ko kuma in ita ta mawarkin mai yiwuwa lallai akwai mai yiwuwar cewa ta samu ikilasi daga dukkan matsaloli da ciki yake bada. Jama'a muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi